Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da kasancewa a wannan gida mai suna sirrin biyan bukata. ‘Yan uwa yau mun zo muku ne da sirrin biyan bukatan direct. Don akwai mutane masu ƙoƙarin aikata wuridi wanda in dai ka ba su daidai za su ɗauka, za su yi, za su kira ka kuma su tambaye ka abin da ba su gane ba su yi. Wani kuma Allah bai ba shi dama da lokaci na yi ba. To insha Allahu ga wuridi nan na samun biyan bukatan dukkan wani abu da ka sa a gaba. Ya zama masifa ka shiga ne? Ko kuma a'a wata ibtila'i ce ta same ka? Ko kuma kai ne kake bukatan wani abu a gurin Allah? To don Allah ka zauna ka nitsu ka ja wannan wuridin. Wallahi bukatan da ma baka kawo ta fili ba, Allah ya san da ita zai biya maka ita. ‘Yan uwa don Allah yadda ake shiga matsaloli na rayuwa da kuma abubuwa da suke faruwa na mutum ya ji gaba ɗaya duniyan ma ba ta masa daɗi. Wallahi wasu ana samun ƙarancin addu'a daga gare su. Wasu kuma ba su san me za su karanta ba ne ya zama sun yi addu'a wa kansu ɗin. Shi ne muka shigo don mu tunatar da ku duk wani mutumin da ya san zai iya. To don Allah ya ɗauki wannan ya jarraba. Wallahi in ibtila'i ne, in wani abu ya sa a gaba na biyan bukata, in wata masifa ce take furuwa a gidansa, in wata masifa ne take furuwa a gidanki ke da kike zaune, ko kuma wani ɗa kika sa a gaba wanda ba kya jin daɗin rayuwar da yake yi, ko kuma wani ɗa ka sa a gaba, ko kuma wata ɗaya kika sa a gaba wanda ba kya jin daɗin rayuwar abun da take yi, ko kuma inda kike zaune ne ma environment ɗin gaba ɗaya baya miki daɗi, wezan gaba ɗaya. To wallahi tallahi ga nan addu'a da za ka yi nan kai kanka sai ka ji ka fita a wannan matsalan na wannan lokacin. ‘Yan uwa wannan wuridin ana yin hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Don Allah ka dage ka yi shi, ka tara shi ya zamanto ka ƙididdige abin da ka yi ka samu 7,777. Don Allah idan kai wannan ka samu wani ɗan abinka ka yi sadaka wadda kaga za ka iya bai fi ƙarfinka ba. Wallahi duk masifan da ka sa a gaba, duk wani ci gaba da kake bukata a gabanka, kana hango shi kaman kana ga ya fi ƙarfinka. To wallahi kai wannan hasbunallahu wa ni'mal wakilu ne. Izinin wannan sirrin ‘yan uwa mun yadda kowa ya ɗauka, amma don Allah ku mana comment, ku mana share, ku mana liking. ‘Yan uwa ku mana salati a comment section. Sannan don Allah ku mana shi ‘yan uwa su amfana da shi, saboda sirri ne, ɓoyayyen sirri ne aka ɗauko shi wanda kuma kowa in yana buƙatar zai iya aikata shi. Wannan mun ba da shi saboda annabi ne, kowa ya je ya aikata shi.